abin da yake muhimmi na mutuwa shine dukkan ɗan adam ba zai bar duniyan nan ba sai duk abin da Allah ta'ala ya rubuta masa zai samu ya same shi. Duk abin da Allah ta'ala ya ce za ka samu ko za ka yi ko za ka kai, wallahi al'azim ba za ka bar duniya ba sai ka samu, sai ka yi shi, kuma sai ka kai shi. Ko menene a rayuwa ba mutumin da zai bar duniya ba tare da ya kai wannan mataki din ba. Ko me Allah ta'ala ya rubuta cewa dan adam zai yi, wallahi sai ya yi. In abinci ne, ba za ka koma zuwa ga Allah ka bar ƙwayen shinkafan kaɗai da baka ci ba. Wannan shinkafa ƙwaya ɗayan sai ta ƙare. Idan ruwa ne Allah ta'ala ya ce za ka sha lita 20,000, sai ka shanya wannan 20,000 ɗin gaba ɗayansa tukuna sai ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za ka tafi ka bar ruwa ɗigo ƙwaya ɗaya ba, wallahi ba zai yi ba. Ɗigo ɗaya da ka sani ya ɗiga haka a ce wai rabanka ne, ka rasu ka bashi a duniya, wallahi ba zai yi ba. Idan kuma ka shanya wannan ɗigon ƙarshe gashi ɗil ya ɗiga sai ya ƙare. Idan duk duniyan nan masoyanka ne, kuma kafi kowa gata a duniya, kafi kowa arziki da mulki, wallahi duk duniya ba mai sa maka ɗigon ruwa ɗaya shiga jikinka. Naka ya riga ya yi mai ya ƙare. Ba za ka tafi ba sai abincin ya ƙare, ruwan ya ƙare, tufar da za ka sai ka sa kowace, ɗan da za ka haifa sai ka haifi kowanne, ko menene sai ka yi. Sannan in akwai naira taka da za ka samu, wallahi azim rai ba ta rasuwa sai wannan naira ka same ta. Kuma in ka shiga ɗakin ka ɓuya a ƙarƙashin gado, kada naira ta zo, wallahi sai ta zo wajenka. Saboda me? Saboda abin da Allah ya kaddara wa rai ba ta rabuwa da shi. Shi sa fiyayyen halitta as-sadiq al-masduq sallallahu alaihi wasallam yake mana wa'azi da wani hadisi akan mutuwa, yace inna ruhal qudus nafatha fi ru'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha fattaqullaha wa ajmilu fi talabi wala yahmilannakum istibta'ur rizq ala an tatlabuhu fi ma'siyatillah fa inna ma indallahi la yunalu illa bi ta'atihi. Wannan hadisi iya sahiha, hadisi ne na 2667. Manzon Allah tsira da aminci sabbata da yake cewa a lokacin da mala'ika zo ya hura ran dan adam, aka hura maka rai ko aka hura mun ko aka hura masa ko aka hura mata, lan tamuta nafsun, babu rai da za ta rasu hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha, sai arzikinta da ajalinta ya kare. Ko me Allah ya rubuta maka sai ya kare. In ya kare kuma ba za ka iya daukan na wani ba. Ba zai yi ajalinka ya zo ba, akwai ɗigon ruwan ɗanka da ya saura saboda tausayi ya ɗiga maka shiga, ba zai shiga ba. Wannan ke faruwa, kaga mutum ya kwanta jinya, idansa na buɗe, in an sa abinci ya dawo saboda abincinsa ya ƙare. Duk dabara abincin ba zai shiga ba. In an matsa ana tura zai ga amayo da shi, take sai ga ya fito saboda ba zai yi shiga jikin ba. Me dalilin nasa ya ƙare, to ba zai kuma ya ƙara ba. Ruwa haka, a sa ruwan ya dawo, ayi ka buɗe makogaran kana ganin ramin, amma wallahi ruwan ba zai shiga ba, ba zai taɓa yiwuwa shiga ba. A gama duk dabara duniya ruwan zai dawo saboda mai ruwansa ya ƙare. Ba nan kaɗai ba, a kira nurse a ce a zo a sa masa drip, a zo ga jijiya ana gani, duk dabara da aka saka ruwan ba zai shiga jikin ba don ya ƙare. A ce a'a barin kira oga, a kira oga asibitin ya gagara, a'a sai mun nemo CMD, a nemo CMD ko a nemo wani likita ya zo shi ma yi, ba zai iya yi ba. Ba wai ba su iya aikin ba ne, wannan ruwan ba nasa ba ne, nasa ya riga ya kare, so ba yadda suka iya da shi. Annabi ya ce sai arzikin mutum da ajalinsa ya kare. Ba mutumin da ya isa bar duniya arzikinsa bai kare ba. Ba zai yi da suka bar naira kaɗai a duniya ba. In kwa ta kare duk duniya ba mai baka kai aiki da ita. Haka ajali, adadin numfashin da za ka yi a duniya a rubuce ke a wurin Allah. Wannan numfashin idan duk duniya ta taru don ta ƙwace maka numfashi ɗaya, wallahi ba za ta iya ba. Sai me? Sai wannan numfashin ya ƙare. In ya ƙare kuma akwai mai ƙara maka? Babu wanda zai iya ƙara maka.
to in ka san wannan me zai baka tsoro a rayuwa? Me zai sa mutum ya damu da haram a rayuwarsa? Me zai sa mutum ya ce sai ya ci haram a rayuwarsa? Me zai sa mutum ya rika jin tsoron zai mutu? Ba wanda ya sai canja maka ajalinka. In ka yi imani kana da aƙida lafiyayya, don wani ya ce zan ga bayanka, wallahi ba abin da ya isa yi, wallahi babu wanda isa ga bayanka. Lokacinka ne, idan Allah ya kawo lokacin dole sai ka tafi, in lokacin bai bai isa yi ba, saboda shi ba Allah ba ne. Duk duniya ba mutumin da ya sai rage maka numfashi daya. In ku ajalinka ya yi, to ko da bai halakar da kai ba to za ka tafi. Ai shine law sabara al-qatilu lamata al-maqtul. Inda mai kisa ya yi hakuri da wanda za a kashe lokacin ya zai tafi da kansa. Ba mutumin da ya sai rage maka. Wani ya maka barazana, a sai na ga bayanka, a wurin aikinka ne, a kan kaza ne, kwanta kai baccinka kai azkar, ba abin da zai iya yi. Me yake faruwa? Iya abin da Allah ya rubuta ne yake faruwa. Suraka in ka fahimci addini, ba a maka barazana da za a hana ka kuɗi, ba a maka barazana da za a hana ka aikin yi, ba a maka barazana da za a hana ka appointment, ba a maka barazana da hana ka employment, ba a maka barazana da za a kashe ka. Duk wannan ba su da amfani, dan ba na mutum bane, na Allah ne. Wanda ko bai san wannan ba to bai san addini ba. Allah ta'ala shi yake da control akan waɗannan. So da haka arzikinka da ajalinka a hannun Allah yake. Dan adam sababi ne, in ya ki mika maka in naka ne sai Allah ya kawo an mika maka. Ko shamuwa sai ta zo ta jefa a gidanka ta wuce. Saboda me? Saboda Allah ya rubuta maka. To in ka san wannan me zai tada hankalinka? Babu wani abu na damuwa fa a rayuwar nan. Rayuwar tana da sauki. Duk abin da muke faruwa na fa a rubuce yake muƙaddari ne. To na me ta da jijiyar wuya? Na me na damuwa? Na me na kaskantar da kai akan duniyan? Babu wani abun yi. Ka haƙura ka kwantar da hankalinka, ka fuskanci rayuwa. Iya abin da Allah ya rubuta shi zai faru.